Mawaƙi mai cike da tarin baiwa tare da basira mai cike da ratsa duniya baki ɗaya, wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Cikakken mawaƙi mai abubuwan ban mamaki tare da burgewa, haka zalika da salon bada annashuwa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa. Kada dai ku manta da danna alamar ta subscribe, sannan ku danna alamar ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen masu burgewa tare da annashuwa duk a cikin tashar nan ta mai ɗimbin albarka. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa dai mawaƙi ne wanda duniya take matuƙar ƙaunar yadda yake yin salon waƙoƙinsa. Domin fa idan har kana bibiyar waƙoƙin Sani Ahmad Ɗanbaiwa fa dole za ka yi abubuwa masu cike da ban mamaki tare da bada nutsuwa duk a cikin salon waƙoƙinsa. Musamman ma idan ya doka maka waƙoƙin soyayya fa dole za ka ji waƙar ta matuƙar ratsa zuciyarka, haka zalika tare da jikin kama fa, domin shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana iya waƙa cikin nutsuwa tare da basira mai ban mamaki. Domin fa shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa idan ya doka waƙa za ka ji fa ana bibiyar ta. To dai kar dai ku manta da sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan ayyuka na masu cike da ban mamaki da annashuwa, haka zalika kuma da abubuwan burgewa duk a cikin tashar nan ta mai ɗimbin albarka. Mu dai muna fatan ku mana like da comment na yabawa, shawarwari, haka zalika kuma da abubuwan duk da ba a rasa ba a ɓangaren comment ɗin. Mu gode da kasancewa da kuke tare da mu a wannan lokaci. Mawaƙi mai cike da tarin baiwa tare da basira mai cike da ratsa duniya baki ɗaya, wato Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Cikakken mawaƙi mai abubuwan ban mamaki tare da burgewa, haka zalika da salon bada annashuwa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na yau. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa. Kada dai ku manta da danna alamar ta subscribe, sannan ku danna alamar ta ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen masu burgewa tare da annashuwa duk a cikin tashar nan ta mai ɗimbin albarka. Na fi tabbata da lalle zahiri Sani Ahmad Ɗanbaiwa dai mawaƙi ne wanda duniya take matuƙar ƙaunar yadda yake yin salon waƙoƙinsa. Domin fa idan har kana bibiyar waƙoƙin Sani Ahmad Ɗanbaiwa fa dole za ka yi abubuwa masu cike da ban mamaki tare da bada nutsuwa duk a cikin salon waƙoƙinsa. Musamman ma idan ya doka maka waƙoƙin soyayya fa dole za ka ji waƙar ta matuƙar ratsa zuciyarka, haka zalika tare da jikin kama fa, domin shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa yana iya waƙa cikin nutsuwa tare da basira mai ban mamaki. Domin fa shi Sani Ahmad Ɗanbaiwa idan ya doka waƙa za ka ji fa ana bibiyar ta. To dai kar dai ku manta da sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na WhatsApp, Facebook, Twitter har ma da na Instagram. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo